annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wasu ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi a rayuwar duniya, wanda shi ma zai kai wa kanka hisabi ka ga ka yi su ko baka yi su ba. Idan baka yi su ba, wani plan kake da shi nan gaba ka yi su. Shine abin da ake kira sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Ba ana yin ta ne sai an rasu ba, tun a duniya mutum ana so ya samar wa kansa ayyuka masu gudana. Ni da ku duka mun amince za mu bar duniya, yau ba mu sani ba, gobe ba mu sani ba, jibi ba mu sani ba, amma dukkaninmu kowa san a wannan wurin ba tabbata za a yi ba. Sallah da muke a nan wurin yanzu, idan muka rasu daga nan ladan sallah ya kare, don ba za mu yi ta ba. Azumi ya kare, tafiya masallaci ya kare, waɗannan aikin hajji ya kare, umra ya kare. Me ke wanzuwa bayan mun rasu shine sadakatun jariya, sadaka mai gudana da muka bari a bayanmu. To sai zama ka koma ga Allah, amma ayyukanka na alkhairi suna saduwa zuwa gare ka, kamar da hadisi a cikin sunan na Imamu Ibn Majah rahimahullah ya zo, hadisi na 224. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa daga cikin abun da ke saduwa ga mumini na ayyukansa na kwarai bayan ya koma zuwa ga Allah, sai ce na farko ilimin da ya koya ko ya karantar, littattafan da ya rubuta, bincike na ilimi da ya yi, video cassette da aka yi recording, audio da aka yi recording ake amfanuwa, shine ilimin da mutum ya koya ya karantar. Yana da matukar muhimmanci mutum ya yi kokari ya zama ko bai koyar da wasu a gidansa yana fara karantar da 'ya'yansa kanana. In kana son cin ribar rayuwa, ya zama 'ya'yanka ko 'ya'yanki a bakinku suka koyi suratul fatiha, wato ta sallah, ya zama duk rayuwarsu in an karanta fatiha kana da lada. A bakinka suka koyi kulhuwa, falaki, nasi, waɗannan da ake ta maimaita su a lokacin neman tsarin Allah da taimakonsa. Daga alamtara zuwa nasi ko daga sabbi zuwa nasi, ya zama ka koyi tarbiyyar iyayenka suka koya maka. Allah ya ji kan magabatanmu, su suka fara koya mana fatiha, to the extent that irin fatiha kulhuwa falaki nasi mutum bai tuna ma yaushe ya iya su, saboda shekarun sun yi karanci. So kula ga wannan, ko da ba abin da za ka iya ya zama a cikin gidanka waɗannan surori da ake koyan su don a bauta wa Allah a bakinka yara suka koya. Karantar da su irin azkar na safiya da yammaci, irin na hisnul muslim, ko da ba duka baka duba wasu muhimman babuka ka koya musu, ya zama a bakinka ya'yanka suka koya. Ya zama ko da ka koma zuwa ga Allah dukkan tsawon rayuwarsu kana da wannan ladan, kuma su ma su koya wa 'ya'yansu, Allah zai baka wannan ladan. In akwai 'ya'yan riko a hannunka ka koya musu, in akwai marayu a anguwar su rika shigowa gidanka kana koya musu, ko da duk sati minti 30 ne ka ware, ya zama duk karancin karatunka ka koyi wani, ka koya wani. Saboda waɗanda suke karantar da addini har ga Allah gara basa suke ɗiba. Duk wanda ya koya maka sallah har ka koma ga Allah iya da ladan sallan da kake yi. Wanda ya gyara ma kuskure ɗaya a sallah har ka koma ga Allah iya da ladan wannan gyaran kuskuren da ya maka, matukar ka gyara. So kar a ci da rabonmu, mu ma mu yi tarayya wajen karantar da alkhairi duk kankantan abin da za mu iya. Shine ilman wa allama wa nashara. Na biyu kuma awwaladan salihan taraka, ɗanka na kwarai da ka bari a bayan ƙasa, shi ma sadakatun jariya ne, sadaka ce mai gudana. Duk ɗan da ka bari, saboda duk ibadar da yake ta alheri Allah yana iya maka tarayya a kan lada. Kuma mafhumul mukhalafa, idan ka bar ɗa babu tarbiyya, kai ka kasa wajen tarbiyyantar da shi, idan ya yi saɓon Allah kuma fa kana da zunubi a ciki, don haƙƙin da Allah ya ɗora na tarbiyya baka kiyaye shi ba. Na uku, au musafan warrasa, ko kuma copies na ƙur'ani da muka fansa muka bayar da su ana karanta fi sabilillahi. Na daga cikin muhimman sadakatun jariya shine mu rika making sacrifice, muna fansan ƙur'anai, muna ba da guduma wasu a makarantu da masallatai, ka kai can 5, can 10, can 20, can 30. Idan ka yawaita wannan, dukkan harafin da aka karanta a ƙur'ani insha Allahu ta'ala kana da ladansa, lada guda 10 a ciki. Duk wanda ya haddace ƙur'ani da shi akwai lada. Yanzu nan ƙur'anai ne, ka zo ka masallaci gabanin a fara khutba, ka karanta izu guda, wanda ya fanshi ƙur'anin ya bari iya da wannan ladan. Shine au musafan warrasa, au baitan libnis sabil bana, ko kuma ka gina gida a ajiye shi fi sabilillahi ga matafiya, ko gida ga marayu a matsayin wakafi, wato endowment.
2 bedroom ne 3 bedroom flat ne ko abin da ya kama da haka ka ce ba sai da shi za a yi ba na bayar fi sabilillah don ajiye baki da suka zo gari ko masu karantar da addini ko ajiye su don marayu su zauna a ciki ko kuma ɗaliban ilimi da suka zo gari na ce a ba su rika zama kawai ka yi sacrificing ɗinsa a rika zama fi sabilillah iya daga cikin muhimman sadakatun jariya wanda ke zaune a gidan Allah yana iya baka ladan dukkan ibadar da yake gabatarwa saboda kai ka bashi matsuguni. Na biyar au masjidan bana ko masallacin da mutum ya gina shi ma sadakatun jariya ne. Sai mu dage a rayuwa gabanin ka koma ga Allah ka gina masallaci. Masallaci wuri ne na sallah, wuri ne na tarbiyya, wuri ne na ilimi. In fact a tarihi kusan masallaci kana iya ɗaukansa a matsayin wani multipurpose center ne na musulunci. Saboda in ka ɗauka a tarihi jami'o'i uku 3 oldest universities a duniya ga baki ɗayansu daga masallaci suka fara. Jami'atu Zaituna a Tunisia ta fara daga Masjidu Zaitun ne. Jami'atul Qarawin a Morocco Fez ta fara daga University of Qarawin ne. Jami'atul Azhar a Egypt ta fara daga Masjidul Azhar ne. Waɗannan su ne 3 oldest universities a duk duniya. Bayan su sama da shekara 100 aka yi jami'ar farko a Europe, University of Bologna. Bayanta da shekara da yawa aka yi University of Oxford. Daga baya aka zo aka yi Cambridge. More than 200 years daga baya aka yi jami'ar farko a America, Harvard University. So da haka Muslim world sun yi jami'o'i uku kuma dukkaninsu uku daga masallaci suka fara gabaki ɗayansu. Wannan ke bayyana mana masallaci ana sallah amma bai takaituwa ga sallah kadai, ana yin wasu al'amura masu amfani, tarbiyyar yara, karantar da su sana'o'i, mentorship program. Masallaci ba mimbari masallaci kawai na mai wa'azi bane. Wata dan sai mu gayyato wani dan kasuwa sai ya zo ya yi matasa bayani akan yadda ake kasuwanci, wahalan da ake sha a kasuwanci. Wata ran mu kira wani wanda yake manomi yayi fice ya zo ya mana bayani akan noma, yana da muhimmanci. Likita ya zo mana bayani akan likitanci, cuta kaza ta shigo, a bawa likita dama ya zo ya ajiye kujera ya mana bayani akan wannan cuta din. So masallaci bai takaita ga ustadai ba, liman sai ai hakuri. Ba su kadai ne limamai masu kujerar masallaci ba, duk wanda ke da wata baiwa ta duniya ko ta lahira da zai iya sharing da mu ci gaba, mu bashi ya zo ya koya mana. Ai daga duniya ake neman lahira, in ba mu fahimci duniyar ba za mu nemi lahirar ba. Auna haran ajira ko kuma idan ruwa idan mutum ya samar, kamar famfo ko rijiya ko bohol, ko irin ranar juma'a ana rana mutum ya sai katon na ruwa ya kawo a sha, yana da muhimmanci. To in ka samar da idan ruwa kamar na rijiya ko bohol, sadakatun jariya ne. Annabi sun sake cewa au sadaqa tasaddaqa biha fi hayati qabla mautihi, ko wata sadakar da mutum ya bayar a rayuwarsa gabanin ya koma zuwa ga Allah, insha Allah ta'ala wannan ma a matsayin sadakatun jariya ne. Ko yana raye ya bayar, wanda sadakatun jariya bai takaita akan wannan kadai ba. In muka duba hadisin Muslim na 1631 ya ce idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin. Wannan hadisi kaga ya kira guda uku a nan wurin, amma wannan ya ƙara guda uku zuwa guda 4. So kula ga wannan sadaka, mutum yana iya wasiya ya ce idan ya bar duniya 10% na duk abin da ya mallaka da Allah a ware shi a yi wani aiki na alkhairi da shi, shi ma sadakatun jariya ne. Yana da matukar muhimmanci yin wasiya da abin da muka mallaka in mun koma ga Allah, certain percentage a ɗauke shi a yi aikin addini da shi, musamman ga wanda suke da rufin asiri. Yana da muhimmanci. In a rayuwarka kana da ikon yi, in kwanaki suka tsawaita sai ka yi, kamar irin kissar Sheikh Suleiman Ar-Rajihi daga Saudi Arabia a 2011, idan ba mu manta ba wajen 14 years ago, ya ba da gudumawa, ya yi sacrificing kudinsa more than 16 billion USD a matsayin sadakatun jariya. Ya zo duniya iya dan talaka, yana aiki a hotel, yana kuma sai kai jaridu inda ake bukata a karanta, dan aika yake. Ya wayi gari a Saudi Arabia outside royal family, duk kasar ba mai kudinsa. Forbes magazine sun sa cikin mutum 100 da suka fi kowa kudi a duniya. Ya gina Jami'atul Rajihi of Science and Technology a garin su Bukhairiya. Yana da Alwataniya farm a Saudi Arabia wanda kusan a Middle East babu gona kamata. Yana da Ar-Rajihi Bank, duk inda kaga Ar-Rajihi Bank shi ya bude shi. Shi ya fara yin Islamic Bank a wannan zamanin. Amma duk abin da ya mallaka ya kira 'ya'yansa mitin a Ramadan 14 years ago, ya ce ku faɗi me kuke so. Suka faɗi duk abin da suke bukata, sai zama duk bukatunsu da ya ba wa kowa abin da yake so bai wuce 30% ɗin mai mallaka ba.
70% na duk dukiyar kudi kashi ya kai 16 biliyan USD banda property da ya bari ya daga su dukka ya foundation ya ce ya bayar fi sabilillahi. Kusan a tarihin musulunci abinda record ya rubuta ba a samu wani quantity na dukiya da aka yi irin wannan ba. Ya zauna gidan da yake ciki ya bawa babban ɗansa, abinda kawai bai bayar ba rediyon da yake dan kunna ya ji labari ko wa'azi, kayan da yake sawa a jikinsa, mota ma bai bara kansa ba. Ya ce yana kuma da farin ciki saboda ya go duniya babu komai kuma zai koma zuwa ga Allah babu komai. Bai bar wani abu a duniya ba bare je a masa tambaya a kansa, duk abin da ya samu a duniya ya haƙura da shi, zai koma zuwa ga Allah babu wani abu. So wannan misalai ne, amma mutum wa gari yanzu shekara 80 iya neman kuɗi bai san me ya mallaka ba, amma bai taba aikin addini na naira biliyan 1 da kuɗinsa ba. An yi asara. Amfanin dukiya in ba a nemi aljanna ba, me amfaninta? Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.